Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci dai muka yi kokari domin zakulu muhimman abubuwa da suka taɓo ɓangaren rayuwa, suka shafi technology, tarihi da sauransu, mu kawo muku domin saka ku farin ciki. Jin daɗin ku shine namu na Rami TV. A kowane lokaci muna yi ƙoƙarin mu domin ganin mun faranta ranku. Idan wannan shi ne karo na farko a zuwan ka wannan channel na mai albarka, kada ka manta danna mana wannan alama ta subscribe ka kuma danna alama ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zamu dora. Yau kuma muna tafi da wani maudu'i ne na daban wanda ya sha bamban da saura. Kamar yadda muke ta faɗin tarihi to yau mun zo da tarihin mujaddidi Usman Dan Fodio, rayuwarsa da ayyukansa. A takaice za mu fara ne da takaitaccen tarihin mawallafin wannan littafi na mujaddidi Dan Fodio, rayuwarsa da ayyukansa. Shine sunan wannan littafi da za mu karanta. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah annabi Muhammad da iyalansa da waɗanda suka yi koyi da su har ranar alkiyama. Sunan wannan mawallafin littafin Umar Muhammad Boyi. An haife shi a shiyar Ubandoma, kofar Atiku cikin garin Sokoto a shekara ta 1965. Bayan ya yi karatun alkur'ani da ilimin addini da harshen larabci ga mahaifinsa da wasu fitattun malaman garin Sokoto, ya yi karatun zamani a makarantar Giginya Memorial Teachers College da Sultan Abubakar College da SCAS da Jami'ar Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Ya samu takardar shaidar karatun digiri na farko daga Jami'ar Usman Dan Fodio akan harshen larabci a shekara ta 1963. Ya kuma samu digiri na biyu a jami'ar a shekara ta 2000. Ya samu shaidar babban diploma a fannin koyarwa daga jami'ar a shekarar 2001. Ya yi koyarwa a makarantun firamare da sakandare. Ya kuma yi zama shugaban sashe a makarantu HOD. Sannan ya zama jami'i mai duba makarantu inspector. A halin yanzu shine shugaban sashen larabci da addinin musulunci na hukumar bada ilimi bai daya ga makarantun firamare sakandare a jihar Sokoto wato Sabeb. Haka kuma ya yi ayyuka a cikin kungiyoyi da kwamitoci daban-daban na gwamnati da na sa kai. Waɗannan kwamitoci da ƙungiyoyi sun haɗa da ƙungiyar malaman larabci da addinin musulunci ta ƙasa reshen jihar Sokoto, da kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, da kwamitin musabaka na jihar Sokoto, da kwamitin tuntuɓa don ba da shawara akan lamarin addinin musulunci da aiwatar da shari'a na gwamnatin jihar Sokoto, da kwamitin ba da shawara kan lamarin ganin wata na majalisar mai martaba sarkin musulmi da sauransu. Mawallafin ya yi aure a halin yanzu, yana da mata 2 da 'ya'ya 12, maza da mata. A fagen wallafe-wallafe da rubuce-rubuce, mawallafin Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da rubuce-rubuce, waƙe da waɗanda ba waƙe ba a cikin harshen larabci da Hausa da Turanci a fannoni daban-daban. Daga cikin rubuce-rubucen mawallafin wannan littafin akwai tafsira fil ilmi al-ma'ani wal bayan, wadda ya rubuta a shekara ta 1994. sai al-awamil annabawiyya, wanda ya rubuta shekara ta 1995. sai na uku ya rubuta taudihu al-gamidati al-tazyinul waraqati, wanda ya rubuta shi a shekara ta 2003. sai ta'aliqul al-hilli ala hanini
al-ittisqa'il hisni al-rasimi wanda ya rubuta a shekara ta 2006. sai fassarar tazyinul waraqati zuwa Hausa wanda ya rubuta a shekara ta 2007. sai jagoran mai azumi wanda ya rubuta a shekara ta 1996. Malam Abdullahi Gwandu rayuwarsa da ayyukansa wanda ya rubuta a shekara ta 2007. sai Consent and the Need for Integration of Education wanda ya rubuta a shekara ta 2010. sai Position of Islamic and Thinking for Knowledge wanda ya rubuta a shekara ta 2006. haka kuma akwai waƙoƙi na adabi cikin harshen larabci akan fannoni daban-daban kamar waƙar alhinin wasiyar marsiyar rasuwar alhazzan da suka yi haɗari a cikin jirgin sama a Jeddah ta ƙasar Saudiya a shekara ta 1991. waƙar yabon manzon Allah jin kai da aminci Allah su tabbata a kansa wadda ya a shekara ta 1993. sai waƙar alhinin rasuwar mahaifiyarsa Modibbu Safiyatu yar malam sahabin sa'i Allah ya ji kanta. sai waƙar alhinin rasuwar mahaifinsa Malam Muhammad Boyi na Ubandoma Allah ya ji kansa. kamar yadda bayani ya gabata waɗannan waƙoƙi duk cikin lokaci suke. wannan ta ƙarshe wato ta 13 ta kai baiti 67 cikin larabci. walhamdulillah, wannan shine takaitaccen tarihin mawallafin wannan littafi. sai a karo na gaba inda kuma za mu tsunduma a cikin wannan littafi. kada ka manta, idan wannan shine karo na farko a zuwa ga wannan channel na mai albarka wato na Rami TV, ka danna mana alamar subscribe ka kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. mun gode. kada a manta liking, sharing domin wasu masu gani su